yana zama annabi Allah ya naɗa shi bayan wa'azin da zai na gama gari haka zai rika bin ƴaƴansa ɗaya bayan ɗaya. Ya Fatimatu binta Muhammad ankidhi nafsaki minan nar fa inni la ughni anki min Allah shay'a. Ki cetar da kanki daga wuta. Bai sakalta ta ba, damuwa kawai ta yi addini. Haka ya auren ta gidan Sayyidina Ali, ba a kai ta da komai ba. An zo za a yi auren ma Sayyidina Ali, kudin sadakin ma sai da ya bada jinginar silkensa kafin ya samu kudin da zai biya na kudin sadaki. Aka zo walima, annabi ya ce sai ya yi walima, shi kuma bai da kudi. Abokai ne suka hada kudin da za a yi masa walima, amma haka annabi sallallahu alaihi wasallam ya kai ta gidan miji. Ta je ta zauna a gidan mijin, ba kayan gara aka yi mata ba. Ta zo tana roƙo a bayin nan da ake da su, babu bane, a bata ɗaya wadda za ta je tana taya ta aiki. Ya mata yawa, wahala ta mata yawa, ga tarbiyar Hassan da Hussein, ga dafa abinci, ga aikin gida, ga hidimomi, ga shi tana son isasshen lokacin da za ta yi sallah, ta yi azumi, ta yi ibada. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce abin da ya fi miki akan in baki wannan shine subhanallahi alhamdulillahi Allahu akbar. Shi tarbiyarsa addini kawai.